dariya kenan yayin da ake fasara. Wallahi ku sani alquran wahala muke shi a fasara nan gashi nan ya dauka yake yi amma kalli zufan da ya hada. To ina gashi director shi ma ina baba wallahi kowa baba dan yi magana nan mana mu da ka karya a kai magana su gane kar kake yin magana da wuri dan hada maka kumallo amma ka ce ba ka karya ba. Yauwa to ku tabbata da shi ne ga kuma hafsi wallahi kowa wallahi tallahi ita ce jaruma kowa ya sani ga ta can hafsi bateriya ba bateriya ce yar kauye to duk wayewan bateri sai ma wani abu ya ji a hakan to ni kaina da nake daukan wallahi ku gani wahala nake sha sosai jagab wannan ni ne jagab. Jaga to mu mata ka karya na tashi da wuri don hada ma abinci ka ce ba za ka karya ba hamu dai duka kai gaskiya baba na hudu kana goro ba baba na hudu shi me yake so ya faɗa wato kana ji abinda zaka ce shine haidar ina da kyakkyawan fata wannan nadin da muka yi zai kai kamfanin mu ga nasara za mu je za mu je Haidar ina da kyakkyawan fatan wannan nadi da muka yi zai kai matakin nasara a wannan kamfani Haidar na da kyakkyawan fatan wannan nadi da muka yi na da kyakkyawan fatan wannan nadi da muka yi zai kai kamfanin mu ga nasara Haidar yana da kyakkyawan fatan wannan nadi da muka yi zai kai kamfanin mu ga nasara Haidar yana da kyakkyawan fatar wannan nadi da muka yi zai kai kamfanin mu ga nasara kamfanin mu ga nasara Haidar ina da kyakkyawan fatan wannan nadi da muka yi zai kai kamfanin mu ga nasara muje Haidar yana da kyakkyawan fatan wannan nadi da muka yi zai kai kamfanin mu ga matakin nasara ka dan jashi me mataki ya tsaya kar ya wuce nan din Haidar ina da kyakkyawan fatar wannan nadi da muka yi zai kai kamfanin mu ga matakin nasara ina ma fatan alkhairi kana da ina ma fatan alkhairi sauri za ka yi sauri zan yi ina ma fatan alkhairi ina ma fatan alkhairi